Assalamu alaikum. Wato jama'a da Allah ina da wani tambaya ne. Da Allah wai jirgin da aka samu 'yan maulidin nan aka kakkashe mutanen nan, wai da Allah wai ina kai shi ne? Ko ya ɓaci ne ko kuma tun dama waɗo musu da dubban ɗin da aka yi aka jefa musu ya tarwatse ne baya aiki ne? Har da ake wani maganar wai ta'adda da solo da 'yan ta'adda. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a wannan ba sai dai a yi haƙuri fa. Gaskiya ne wannan abu mu muka dama kanmu talakawan Najeriya ba wani abu ba. Wallahi kuma wannan abun ya samo asali ne daga zaben da aka yi. Wallahi da kuma son zuciya dan talaka idan bai bada dama bayan da za a yi wani dan iska wani can daban ya zo ya bata mana ƙasa ya mana abin da ya ga dama. Na rantse da Allah wallahi mu muka dama kanmu wannan abun